kafin haka ga tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana magana ne cewa sun rabu shi da iyalinsa, to bayan sun rabu ya fahimci cewa shi da sauran waɗansu daga cikin 'yan uwansa sun zalunce ta, sun yi mata ba daidai ba, da haka sai yake nema ta yafe masa. Ga alama da ya aika mata hakan yana nema ta yafe masa taki, to sai yake son in roƙe ta yafe masa a madadinsa shi, musamman kuma ta kalli wannan wata mai alfarma da ake cikin Ramadan, ko musamman ya ce tana zuwa sauraron wa'azi. To da haka a madadin wannan dan uwa muke fatan ke wanda abin ya shafa ki ji tsoron Allah ki yafe masa, ko mu karanto muke aya ubangiji ta'ala ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Lafazin wal ya'fu ana nufin mutane idan an yi musu ba daidai ba su yi afuwa, sannan wal yasfahu su kawar da kai, ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka gani ba, ma'ana kada ka rike wanda ya maka ba daidai ba a zuci. ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa san Allah ya gafarta muku? Kowane bawa na gari mace ko namiji zai ce lalle muna son Allah ya yafe mana. To tunda kana son Allah ya yafe maka sai ka yafe wa wanda duk ya maka ba daidai ba, tunda kina son Allah ya yafe miki ke ma sai ki yafe wa duk wanda ya miki ba daidai ba. Wannan shine ake son musulmi ya zama. Da haka muna fatan zaki yafe wa waɗancan yan uwa da suka miki ba daidai ba, ko muna fatan zaki yafe wa mijinki, ki yi afuwa, ki yi rangwame, kuma inda hali ma in za ku koma to wannan zai fi daɗi. In har kun koma kuma ubangiji da Allah ya sanya albarka a cikin zurriyarku, ya ba ku zaman lafiya. In kuma ba ku koma ba Allah sa ku koma kuma ya ba ku albarka din bayan kun koma.